alamomi guda uku da ke sa ka gane zuciyar mace ba ta wajenka, ko da a ce kuwa ta baka dama. Alama ta ɗaya, idan kullum kai ne kake ƙoƙarin neman ta, ita kuwa bata taɓa ƙoƙarin nuna neman ka ba. Akwai yiwuwar ladabi ne kawai take yi ma, amma ba soyayya ce ta gaskiya wacce kake tunani ba. Alama ta biyu, idan tana ƙoƙarin amsa saƙonninka amma bata taɓa ƙoƙarin ci gaba da hira ba ko tambayar halinka ba, wannan ma alama ce. Alama ta uku, idan kullum tana samun lokaci ga wasu, amma idan kai ne sai ta ce tana cikin aiki, ko kuwa ta ce tana da uzuri. Ka tsaya kai tunani ɗan uwa, lallai akwai ayan tambaya. Idan na faɗi wasu alamomi da suka yi daidai da abin da yake faruwa da kai, ka bayyana mana ra'ayinka domin mu tattauna mu ga ya za a yi mu shawo kan matsalar. Idan yau ka fara ganin shafinmu, ka danna mana follow domin kada bidiyo na gaba ya wuce ka.